yanzu misali kamar har wala abin da ya faru din a Sokoto za ga abin yana da muni kalmar da dai tana da muni amma ta aka ta yi ta me ya jawo ta yi ta na san ƙila wani ya ji audio ɗinta da aka sa a jikin hoto in shari'a ta karɓi wannan ɗin an yadda ita ce to in ita ɗin ce tunda hoton da aka sa a sai aka sa wani audio ta ƙasa ko kuma wannan zamani ne komai zai iya ba to in ita ɗin ce ma an yadda ita ce ai ka ji magana da ke ko ta ce group ne suke da shi na makaranta iya abin da ake tura a jiki shine abin da ya shafi makaranta ko makarantar nan cakuɗa take daga din alamu kenan na ko tunda ma har da ita a jiki to wasu kuma suka sakala abin da ya shafi al'amarin annabi a ciki al'amarin manzan Allah kila ba a san me suke so ko kila ma da marraka ta suke so suke sai sun kai ta gabar da suke so hakan ta auku Allahu alam amma dai zaka ji dai abin da ya fusata tai yaya za a yi ga tsari da aka yi ko kuke shigo mana da wani abu na daban wanda ba shi har take bayanin cewa kaza kaza to a wannan kaza kaza din nan ne ta ambaci sunan manzan Allah sai ta faɗi kalmar da ba ta da daɗi nan abin tambaya shi asalin ya kamata a shiga group din a ga da meye da meye ake tutura a cikin group din nasu su waye suke turowa suna da ahaliyan su tura mata kuma daman da haka ake amanin da baligin addini hanyoyin da suka bi su sanar da ita din in ma suna so su sa mata kaunar manzan Allah ne to wannan hanyoyin da suka bibbi ita ce hanyar da ta dace yanzu duk shari'a sai an bi wannan hanyoyin daban-daban in za a bi a dukka a fitar da abin saboda irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya yanzu in Yahuda suna son su haɗa rigima kawai sai su samar da wasu mutane su zo su yi mutum ingiza mai kan turuwa yanzu a cikin makarantar ba abu mamaki bane a ce wani dama shi kawai an turo shi ne saboda ya rinka tsokanar irin wayannan kuma suna da yawa an baza su a ƙasar nan su rinka tsokanar wanda ba musulmi ba ko mai zuciya wani ma kila mai taɓi sama kawai su suke da ɗanyo na ɗan furt kuma su yi rikodin ka duba wannan an yi rikodin duk da ya yi kama da kila na boys ne ta yi a group ɗin ka gani ko na audio ya za ku yi mana kaza kuma kaga kila a hall ɗin da take ciki ma ba ita kaɗai din za ka da an ce a lokacin da take faɗin wannan ko kaga su ma sauran sun san abin yayi nauyi da yawa to amma me ta karanta me aka turo mata wa ya turo mata kuma da wata siga ya turo mata ya kamata a gane wannan abu bai kamata mu rinka sa mutane da gangan a ingiza su zagi manzon Allah ba in fa ka ingiza mutum fa ya zagi manzon Allah ba kai ne fa kai ba kuma musamman ita bata ma san shi ba yanzu misali aikin da musulmi suke yi ta yaya za a yi wai arna su fahimci darajar manzon Allah ta yaya za a yi wayannan mutanen su fahimci darajar manzon Allah ba kwanai yanzu ba ga Malam Abdul Jabbar ba duk duniya ta gani ƙarya aka yi masa kuna wasa da kimar annabi a tsakaninku balantane ku muminai balantane wanda ba musulmi ba ana wasa da kimar manzon Allah kuma yanzu gaggagaggan malamai nawa ne a Sokoto suka zagi annabi me yasa ba a yi musu irin wannan fafafaɗin ba to kwanan nan kwanaki wani da muka saɗin na yake cewa duk wanda ya ce wai in ka zo duniya ka rako Abul Qasim ko ya ce cayan banza ne maganganun yan sanda na hannace ina ma yan sanda suka kama ce masa kai me wani ce maganganun wani me wani irin magana ta mai ce wannan ku lura da wannan abin jama'a ko ji kwanaki wani mutum na jega da ya yi wa sai da Khadija kaca yau manzon Allah kaca wanda wannan shi ya kamata a ce a take nan an masa irin wannan hukuncin me yasa ba ya masa ba sai ka samu wanda bai san waye manzon Allah ba baka isar masa da sakon manzon Allah ba a aikace in aka ce ma daga cikin masu nuna mata cewa manzon Allah din kaza in ba ma wani kadar ba kila ma wani ya taba taya ta wani bangaren ko baka lura ba an sa abin da nake nufi to za ta san darajar manzon Allah duk ba ga arna kunnan banan akwai wata nan da muke zaune ne ta wajen kusan wajen muke sallah aka ce wa ita duk mutane wannan sun tsane domin makiyar musulunci ce tana gaba da musulunci to amma ka sani ban taba ganin wani wanda ba musulmi ba ya zo wajenta duk musulmai ne a halin sunna suke zuwa wajenta ko baka lura ba wani ma daga ɗakin da zai fito yau alwala ya to a zo mi jam'i tare da shi bari in ce mi jam'i tare da shi kuma ya koma kuma ya faɗa ake mata wa ita makiyar musulunci ce to ta yaya za a yi ta so musulunci to
to gaskiya akwai yara a al'amarin mutanen Najeriya kuma sai an taka a hankali kuma wannan abun yanzu dai kaga ta hankalin su sarki su gwamna zuwa ko tunda an taba gata idan da gaske ne abin da ta yi manzo Allah kuma idan da gaske ne duk hanyoyin da ta bi din ya dace a kashe ta to amma yanzu ana nuna ta fa annabi gata wannan ya dace shi ma kaga bai dace ba ana nuna ta fa annabi gata sarkin ne da ake cewa sarkin musulmi su gwamnan musulmi ne na gama wani shi ma da ake kiransa wane ne ko menene sunan kwamishinan shari'a to akwai wanda na gani shi sanata ne shi ma dai musulmi ne ina ga shi ma bangaren zakwadan ne shi ma ya Allah wa da kashe ta kowa ya fito ce Allah wa da kashe ta shin tambaya ya kamata su ma su yi wannan saurin su ma bai kamata su yi saurin Allah wa da kashe ta ba sai an bi hanyar shari'a a dukka an tabbata da abin da aka yi mata zolayar ta aka yi kuma ingiza mai kan turo aka yi mata sai alalimin wa'anda suka yi mata su ne suka zage manzon Allah kuma su zo su biya ko da yake ni ba malami bane bari in shiru da wannan magana amma dai wannan ta bangaren shi ya kamata a ce ai ba hukunci zan fita ba amma dai wannan matakin ya kamata a ce duk ga mamunan ba duk ba jinin mu an ce duk abu bige mu a yanka ba an ce zagin sabai muke ko littafi ba za mu buɗe makaranta kuma littafin nan sun yi imani shi ma ga malam Abdul Jabbar kariya ce yake bayarwa daga al'amarin abin da ya shafi ko to ita kuma ne da aka bari karatu ya caskara mata kwakwalwa tana neman ya za ta iske ba wajen jarabawa sai kake turo mata wani abu wai cewa gashi kamar yadda dai take nuna nan ya za ku dame mu da wani sai ta ce manzon Allah sai ta dirka asha to abin duba anan me yasa shi wanda ya tura mata daman da haka ake isa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana ko baka lura ba ai da haka ake amin nan ta in ma kana so ta saurare ta ka fara zuga Yesu almasihu kana musulmi amma kaga mu samu wani ya ce annabi ya san makallan ba musulmi dige mu ba musamman ka ce Yesu sai ka ce kai wai da man kai ma kirin zane in ka ce Yesu almasihu ko to irin wannan ba su iya bin hanyar da za su zuga ku saka wata falaloli na Yesu almasihu kaza an sun kawo su ce ai daman kuna san sa a dan uwan annabi Muhammadu ne ba sai ka shiga mata da sako ga yanda suke da annabi Muhammadu gashi kaza sai ta ji daɗi ta ce ashe duk ɗaya ne duk ba haka muke ba yanzu ake tafi ba hanyoyin da sai ya dauka na udu ila sabili da bika din sai kiran sa ya ce ashe duk ɗaya muke mace wallahi duk ɗaya muke ai annabi wasa ne da an kawo joyin nan annabi da annabi Isa nan sai ka san ce ashe duk ɗaya muke mace duk ɗaya muke kawai sallah ya rage ku fara haka ne to wannan dai gaskiyar magana an taka a hankali yawan kashe mutane din nan ba yawwa zalunta sa ba kaga shi ma ya faɗa ba ya ce Allah ya yi muna jira muga abin da Allah zai mana ni ma na ji da kunne na kwamishinan shari'a fa to jama'a haka za mu ta rayuwa cikin hauragiya to lalle mu ba mun ce muna goyon da bayan abin da wannan baiwa Allah ta yi ba ko baka lura ba amma dai tabbas al'ummar mu suna wa wanda ba musulmi ba ko wanda suke da sabanin fahimta ingiza mai kan turuwa to a je a bibiya ga da me aka rinka tura mata ai haramun ne ma karantar da ilimi a inda ba zai suna fassara fadhakir in nafa'ati dhikra da in din nan da shardiya cewa kai wa'azi daidai in kaga lokacin wannan wa'azin zai yi amfani fadhakir in nafa'ati dhikra suna fassara da cewa in din na shardiya ce kai wa'azi in kaga alamun wa'azin zai yi amfani in ko ba zai ba fa sai ka dauki wata hanya ta daban ta kira udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana to amma mutanen mu gaskiyar magana abubuwa da daman gaske jawowa ake yanzu ka haka matan nan ta kofar mai da aka yi har gando ne ya biya diya yayi komai da komai ita ma da an rufe magana ko baka lura ba kuma ita ma irin wannan binciken ya kamata a dawo a yaji yaya aka yi ita din har ta sakin baki ga manzon Allah ne kaga ita ma duk irin sharaɗin da aka kawo an je kofar ɗakinta a kofar shagonta ana alwala ana fasashe lamar da ruwa ta ce a daina wani tudu wani gani mai ta ce oho tunda ita ba audio ma kawai dai sun bubbuge da
sun ƙone. To yanzu da Allah ku tsaya, mutanen da yanzu ba ji aka gama magana ba wanda sai kawo mana hari a taka kume, ai duk musulmi ne, to su yan taka kume wa suka zaga. Yanzu abin da su Buhari suka zo suka yi mana, su bura da suka kokona mu da wuta, mutum nawa aka kone, me muka yi musu? Me yasa su gwamnati da su sarki duk ba su fito sun ce Allah wa da rai ba? Amma wannan ita kadai, kuma bangon da aka kai ta ba aka sa ta tabo, in ta taba din babba ne, kalmar bakin ta sarahatan gashi nan sosai, ta kira sunan manzon Allah ta yi asha. To amma mu sabab din me ya jawo ta haka shine ake so ayi, ko baka lura ba. To da dai gashi nan rayuwa ce ake a ƙasa, amma sai mu jira mu ji me su sai za su ce akai. Yau za ka ji bayani daga bakin da sai, amma dai sai an daga an gani da al'amuran. UG Channel TV.